Assalamu alaikum. Wannan shine yadda ake mining ɗin North Pixel. So da farko abin da ake so kai shine idan ka nuna maka wannan hoton da yake background ɗin, za ka yi zooming ɗin shi. Za ka yi zooming ka zaɓi ko ina a cikin hoton nan, fenti ake so ka yi. Idan ka shiga, ka na yi zooming kamar haka, sai ka yi ticking a kai. Bayan ka yi ticking, ga fenti na nan da yake ƙasa, ga kalan fenti na nan da yake ƙasa ga shi nan brown. In ka ga dama za ka iya taɓa kanshi ka canja fentin ka mayar da shi zuwa blue ko fari. So abin da ake buƙata kai shine da ka taɓa kan dot ɗin nan ga shi na ɗan yi ƙasa, sai ka taɓa paint ɗin nan, ka yi ɗaya kenan, ka sake zaɓen wani space, ka sake na biyu, wani space na uku, wani space na huɗu, wani space na biyar, wani space na shida, shi kenan. So in ka sake taɓawa za ka yi za su ce maka energy ka ya ƙare. Ga nan wannan space ɗin da suka saka ɗin nan, nan sun ce min energy na ya cika in jira sai bayan 10 minutes kafin za a sake bani energy guda 7 kafin in je in sake yin fenti. Ga space ɗin da ake yin boosting da su yi amfani da star su yi min boosting. Ga wani space nan shi ma boosting ake yi, da su karɓi star ɗina su min boosting. So amma in baka da shi no need a ce sai ka yi wannan boosting ɗin, kawai da ka iya yin back. The next step abin da za ka lura da shi shine ga nan wani space a sama nan, wurin da aka rubuta min balance ɗina na North Pixel a saman nan gashi nan. So wannan space ɗin za ka taɓa kan shi ne, bayan ka taɓa kan shi ga wani guri nan da ya nuna min gurin claiming ɗin nan. So gurin claiming ɗin nan ne ake so shi ma kana claiming ɗin shi, ina ga duk bayan minti 1 shi kuma za ka je kana claiming ɗin shi. Amma yana taruwa, yakan iya kai yana iya tara maka da minti 5 ko minti 10. So bayan nan abin da za ka yi shine za ka yi scrolling ƙasa nan, akwai tags da ake sakawa. Ni da yake na riga na ci tags ɗina, amma ga nan tags ɗin nan, ga nan da ka yi joining channel ɗinsu, ka yi joining channel ɗinsu, following Twitter, ka yi join community a Telegram, ka yi join Notcoin a Twitter, ka yi following ɗin Notcoin a Twitter. So shi ne wannan. Bayan ka ci linkin shi ma akwai gurin boosting, ga kuma gurin level nan. Wannan gurin level ɗin in kana so da ka iya ƙarawa, in kana so shi ma za ka iya ƙarawa. Gwargwadon level ɗinka gwargwadon yawan coins ɗin da za ka na samu a wannan balance ɗinka na dashboard ɗin nan, gurin claiming yanzun nan. Sannan shi ma akwai gurin boosting, idan kana so za ka iya yin boosting. Ga nan gurin fenti za ka iya ƙara fentinka, kamar mu ce clicker kenan. Ga nan recharge, kamar mu ce cika maka energy kenan. Ga nan energy limit, wannan energy limit ɗin shine idan da yana tara maka fenti guda 6 ne, kamar yadda na shiga na ɗazu yanzu, idan ka ƙara limit ɗin shi zai na tara ma guda 10 ko guda 15, amma kuma za su ɗauki coin ɗinka na pixel guda 200. Kuma abin da na pixel suka ce shine wannan coins ɗin na North Pixel shi za a yi converting ɗin shi, ba za a yi mishi wani conversion ratio ba kawai. Yanda yake nan haka za a shiga da shi kasuwa. So gwargwadon abin da ka tara gwargwadon abin da za a shiga kasuwa da kai. So wannan a takaice shine yanda ake mining ɗin North Pixel. Allah sa mu dace. Kar a manta a yi following, a yi subscribing domin samun update.